ke cikin camera na ka duba ka mun asara hoto kai to ai kai ba haka ake hoton mu mai ku ku ce kuna wannan da zug a banza da wafi amma hukacin banza ina zaka ce mun ba haka tsayan gama kaga hoton Alinuhun nan na Facebook ba ni na gyara mai hoton ba ganna a bayan ba da inda ya haka ni na fito ai ko kai ne horo dan mama da ana fadi ne ni ne kuwa to ai musamman na bare garin mu na zo wajen ku ni ne horo dan mama ta kamar da ma ka zo nan ka wani adamin rango ne dan na haka yasa fuska kai ne din ni ne to ai har sabon waya na siya ma domin wannan to bari mu salba horo no wala no wala karɓa mun zango lambar zango in Allah da karɓa mun da Allah ina zuwa kan tirani horo dan mama akwai wata road taka da na gani a industry wanda kake hakan nan ayin rawan nan ta burge ni wai suna wai zanku kace lokacin koyon zanku na yazo